Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Mahmud wal Khatim wa subhana subhanaka wa ala alihi asradaka mustaqim wa ala alihi al-qadri wa tari lazim. Bayan uwa barkanmu da dare da fatan kowa ne cikin ƙoshin lafiya, albarka da ke cikin wannan dare Allah ka sada mu da ita da kan shari'a Allah ka kiyaye mu bijai sarati. Wato yau muna tafa da wani sirri ne wanda ina ganin ba mu taɓa ba da sirri mai wato ban mamaki kuma mai ban al'ajabi kuma mai ƙarfin gaske kamar wannan sirrin ba. Sirri ne wanda muka duba muka kawo shi muka ga yadda 'yan uwa da yawa ba sa iya aikata tasrifi ya sa muka kawo shi. Kuma akwai 'yan uwa da yawa wanda suna buƙatar kuɗi emergency, kamar in aka ce su yi jalabi za su ga kamar abin zai ɗau lokaci. To wannan dalilin ne ya sa muka kawo sirri mai sauƙin gaske amma na tsintuwar kuɗi. Wannan tsintuwar kuɗin abin da zai baka mamaki, shi fa tsintuwar kuɗi in aka ce tsintuwar kuɗi mutane da yawa suna tunanin wai wani ne zai yi rasa tsinta, sai su ringa tunanin a'a wai kuɗin to halak ne ko kuma a'a halak ce saboda ai hadimai ne Allah zai sa su ajiye maka. To kaga abin da hadimai suka ajiye maka kuma kaga ai ya zama halak ɗinka, kamar aiki kai aka biya ka kuɗin aikinka. To haka abin yake. Amma su wa'annan hadiman su suna amfani ne ta fannin abin da ya shafi tsintuwa. To shi ya sa muka kawo shi don share kukan al'umma wanda ba za su iya aikata tasrifi ba ko kuma ba su da damar yin tasrifi ko kuma ba su da wadatar da za su sai kayan aiki su yi tasrifi. Domin tasrifi gaskiya abin da mutane da yawa ba su gane ba, yawanci shi in dai kana so tasrifi kaga ka yi lokaci ɗaya ka yi ya tashi sai ka sai turare mai tsada. To kuma turarukan nan gaskiya suna da tsada don masu kyan kullum ƙara kuɗi suke yi. To wannan shi ya sa muka kawo shi, sirri ne mai sauƙin gaske wajen aikatawa. A daren nan za ka aikata shi, kafin wani daren ya yi sai ka tsinci wannan kuɗin. Ƙwarai da gaske kuma kuɗi ne masu yawa za ka tsinta. Kuɗi ne masu yawa sai dai kowa da ya danganta da irin yadda zai ga yawan kuɗin, kowa da yanayin yadda Allah zai saukar mai da mustajabarsa in sha Allahu. To wato yadda ake amfani da wannan sirrin mai albarka, ana samun wani turare wanda ake ce mai wato nafsul jinni. Ga hotonsa kamar haka kuna gani. Wannan turare ne wanda baya da tsada kuma ba shi da wahalar samu. Turare ne wanda direct dai inda zan faɗa muku inda za ku same shi a Kano dai, in ka je kasuwar Kurmi ka tambaya shagon Musa Ɗanjaji za ka samu a nan in sha Allah wannan sirrin wannan turaren za ka same shi. Da ka je ka tambaya ina ne shagon Alhaji Musa Ɗanjaji, in Allah ya so yadda mai littattafai za a nuna maka. Kuma a nan ake sai da wannan turaren. Turaren ba shi da tsada, naira 1000 ne yake ƙwarai da gaske a shagon. To in ka siyo wannan turaren ka zo za ka yi aikin, to daga lokacin da aka ce dare ya yi, da daddare ake aikin in sha Allahu. Wato in ka yi alwala bayan za ka samu kuɗi, ƙarshen kuɗin ƙasarka kamar mu nan Najeriya za ka samu 1000. Idan kana wato kamar ƙasar waje da ƙarshen kuɗin ƙasarka dai kawai. Yauwa za ka same ta sai ka zo ka zauna. Za ka ɗau wannan turaren za ka shafe wannan kuɗin gaba da baya, za ka shafa mata. Idan ka shafa mata wannan turaren gaba da bayan da ka shafe ta, wannan kuɗin kamar yadda ake shafa mai a jiki haka za ka shafe ta. Shi kenan sai ka zauna bayan ka yi nafila ka yi muftahul amal sai ka kama wuridin wannan ayar kamar yadda kuke ganin ta. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wa yu'minu bi la'allahum yarshudun. Za ka yi wuridin ta aikasha wato 1111 in sha Allahu. Duk ɗaya amma za ka tofa, duk ɗaya za ka tofa a jikin wannan kuɗin. Za ka sa kuɗin ya kasance wato fuskarsa wajen hoton mutanen nan shine yake kallon sama inda za ka ringa tofawa. Haka za ka yi aikin. Duk abin nan wato ɗaya za ka tofa sai ka yi 1111. Kana gamawa ka yi addu'a a mararrabar hanya. Idan ka yadda wannan kuɗin a mararrabar hanya shi kenan, a daren nan kuma ake so ka yi wuridin, a daren kuma ake so ka yadda wannan kuɗin. Ina fatan an fahimce ni. Yauwa shi kenan sai ka dawo sai ka kwanta. To in Allah ya so yadda kafin wani daren ya yi sai ka tsinci kuɗaɗen da ba ka tsammani masu yawa kuma masu albarka in sha Allah. Wanda wannan hadiman wannan jikin turaren su ne za su wato kamar ajiye maka wannan kuɗaɗen. Hadiman da suke jikin wannan ayar kuma tare da wannan turaren nafsul jinni in ba ku manta ba aka ce wato ran aljanu in sha Allahu, su ne za su ajiye maka da yardar Ubangiji. sai dai ka ɗauka ka yi dukkan buƙatar da kake so ka yi, kuma gobe ma in ka ga dama za ka iya ƙara yi, jibi ma za ka iya ƙara yi, duk sanda ka ga dama za ka iya ƙara yi. Allah ya taimake mu ya ba mu nasara ya shigar mana cikin lamura.